daman na sani. Mi an kai? Taso. Ban tasowa. Ƙaran nan da ka je ka ciza, wansa ya ce ko ka fito ya rama ko kuma ya kashe ka in ya haɗu da kai a waje. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya ba Allah ka shigo mana gida ka bar kofa a buɗe. Gawara. Rena ne ya ɓaci. Ya haƙuri don Allah. Je ka nike mai kwanci ka dawo. Me ya faru lafiya? Shuwarin yaron da. Don Allah don annabi ya dace. Aminu ya huɗa da warin yaron da. Kai zo. Zo ya. Don Allah cizon da ya mushi. Ina ne cije ka? Don Allah ya cizon da ya mushi. Aminu. Warin wannan yaron zai yi faɗa da shi ya cije shi? To tsaya kai shi. Ko ka huddo Aminu yaron ga ya rama cizon da ya mai ko kuma ka shi sama hanya an buge yin kashi. Sako guda. A abin bai kai kisa ba. Kai kaga shigowar shi ne bai shigo cikin gidan nan ba fa. Nan ya shigo na gani yanzu tsalmuna tare da yaron ya shigo. To Aminu. Ina zuwa. I don't want peace. I want problems always. Daman na sani. Mi an kai? Taso. Ban tasowa. Ƙaran nan da ka je ka ciza, wansa ya ce ko ka fito ya rama ko kuma ya kashe ka in ya haɗu da kai a waje. Ya ji kunya wallahi yaron nan zaka ciza. Ba ka iya tsaya haka. Ban ta mu wada. Yaron da kai asiri gare ka ce in ta mu wada. Ban ta. Kuma cizon da na yi miki rakosti na ai. Ta in yi maza wadda ta mutu ta ƙare. Fito na ce maka. Kuma ruwan nan na obeni ban hana ka taba shi ba. Kawo shi. Ba ka fitowa yanzu. Bai towa. Bari in kira wannan shi yazo ya iske kana in ma kisa ne ya kashe ka. Da Allah ka jira wannan nashi bakin rai gare wallahi. Ba ya kashe ka ba mu wuta a gidan nan. Ga gani ba na ce ina nan te zai yi towa ba. Ba Allah. Ba na ce ina towa ba shi ya shani ba. Dan an kula da babu mata da kai min wanga abu. Mai gida, wallahi na duba baya amma dan Allah in ci alfarma yaron nan idan ya zo ni ina kawo ma shi har gida. Ga obeni nan yanzu na kawo ma ka sha zuciyarka ta kwanta hankalinka ya kwanta. Amma wallahi ka san dan kai ne ina ganin darajarka da wannan wadan ba ta mutuwa nan. Na gode shi ma yaron a bashi obeni ya sha kafin ku kai gida yana wannan cizon da kuka ga an mai yana warkewa. Obeni ka san shi na daban ne yana maganin komai.